Albarka Provision Cosmetics and Jawaris. Me kika ce? Albarka Provision Cosmetics and Jawaris. Ina al'ummar Kanan Dabo ga wani katafaren shago wanda ya kawo muku kayayyaki iri daban-daban. Bangaren kayan abinci suna da nau'ika kala-kala, kayan shayi, sabulai masu kamshi da oman wanki, kifin gwangwani domin tada komada. Bangaren mata 'yan kwalisa an muku tanadi na musamman na mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi kala-kala da ma agoguna na maza da mata, haɗi da zobuna na 'yan birni. Kayan kwalliya masu kyau da inganci kuma duk dai a cikin sauƙi da rahusa. Wannan shago na nan a unguwar Daɓai Kawash na biyu, duk dai a jihar Kanan Daban Najeriya. Ku dai ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 070-802-339 ko kuma 091-670-5224. Albarka Provision Cosmetic and Jewelry Shi ne ya dace da bukatunku na yau da kullum. MG Boy Recorder.